Rawanin ki naɗin Allah ne Fatima ke ta daban ce mamana. Rawanin ki naɗin Allah ne Fatima ke ta daban ce mamana. Rawanin ki naɗin Allah ne Fatima ke ta daban ce mamana. Da himmar Rabbu nake tunkarar duk wani aiki mai nauyi ko mai wahalar aikin. Idan na fara Sai na ji ba nauyi ɗaukin da kake mun za ka yi mun in ji a wanta mukar wayi ka yarda na yau baitoci na girmamawa gun yar manzo anan ka salatin da ka saba gurin mai sharawa yana wannan da ka bai wa taskoki abba gun faɗin maulana. Ya rabbi saboda salatin sa na riske dukkanin bukatuna, babbar bukata ta ita ce ziyarar annabi maulana. Salamu alaiki diya wata da ya ce mata mamana. Salamu alaiki uwar mata mazan makin yi musu rana. Salamu alaiki ki amsa min da kanki na jiki da kunne na. Kun saba halin girma ne ma ku yi min domin kaka. Rawanin ki na dan Allah ne shi ya naɗa miki tun kan ai komai. Ya baki cika irin ta cikar da a gaban ki ba a jin komai. Sannan ya haramta wa halitta kar a gabace ku abun komai. Ku ne makura ku ne koli abun Allah ya mama. Kice wacce ilahu ya aiko a gaishe da ummin ki banata. Kice wacce ilahu ya aiko a ran auren ki mafi gata. Kice wacce ilahu ya zaba wa miji kuma ya zama waliyinta kuma ya yi taron auren a sama ta yi murnar sarki na. Miki rawani da sitamfi da ba mai shi in ba ke ba. Ya baki mukamin da babu wanda ya ba in ba ke ba. Ya tsarkake ki da ahalinki sannan bai ɓoye wannan ba. Inna ma yuri da nake nuni karanta za ka ji zance na. A can na ji aya ta sauka tana ta yabawa abin da ta yi, tana hana kanta ta baiwa wani sannan ga ta da ɗaukar nauyi. Bautar Allah ba ta rauni da ɗai ta ɗaukewa waye. Ramuwar sallar mai haila an yafe domin mamana. Da fushinki Allah yake fushi, lallai girmanki akwai faɗi. Da annabi ya ganki zai fara'a, ganinki yana sa ya ji daɗi. Dankin fushi to zai yi fushi, Allah ma baya jin daɗi. Abinda ya ɓata miki Allah baya so ya ƴar manzo. Kai wani girman sai a kiyama za a ga yanda isar ta take. Duk wani mai girma da mukami to a ƙasan matsayinsu yake. Sai kun so za a yi sabi kowa ya san matsayin da yake. Shiga aljannar mako ne tiket ɗin baku baku. Ta daban ce babu sa'ar ki ko a cikin su mutum farko. Sa'asiya Maryam yar Imran su Hajara san ku suka yi ta dako. Bare kuma yan ƙarshe ko ne kuka sa darajar su ta yo karko. Duk wani mai girma ko ya rike ya ɗaukaka har ma ya yi suna. Ai dukkan
abin da ya rabu da ku wallahi tilas ya yi haske zai zama daban a cikin jama'a da ganinsa za a yi mai taki ga imtihani mai tsanani akwai nasara in ya ɗauke domin duk wani abu mai daraja kafin samunsa ana kona sai ya dana rabu da ke kimin sitar yayi kunci wa mai nara ya kuyi mun take ku bani abin sha da abinci kula mun ce mun sitar nan ko da makiya za su ji kunci ku ja ni cikin ku na zama hidima gare ku dare ko rana da sai ya daki kira mu zo Madina ta har yau ba mu zo ba idan kika yarda kika yi izini Allah wa zai yanawa ba a soyayyar ku muke fari mun san ba ma yi rasawa ba Halima ce da na shugaba ya aza da sanki muke kwana sanki muke kwana sallallahu alaiki aya wacce ma'aiki ke duba sallallahu alaiki aya wacce halittu ke duba sallallahu alaiki aya wacce makagi ke duba sallallahu alaiki aya zaki mana alfarma sallallahu alaiki aya ta cikin abin da nake nema sallallahu alaiki aya zaraki mun alfarma sallallahu alaiki aya zaraki kara min girma na naki karbi yabo na dan Allah ba dan na kai ba na suturta tsiraici na ba zan ƙara rasawa ba na idan kika yi minto wani da ba zai yanawa ba na ki ja ki kai na gurin da ruhi na ma bai kai ba Salamu alaikum amsa da kanki